Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo sunana FaRuKeeYY, sunan channel ɗina a YouTube shine FaRuKeeYY TV. Yau da insha Allah za mu kawo muku wata babbar hanyar da za ku yi earning kuɗi ta online, wato yadda za ka samu kuɗi a online ba tare da ka sha wahala ba. Ga masu buƙatar su ga kowace irin hanya ne su biyo mu cikin bidiyon nan, insha Allah za mu nuna musu hanyar da za su bi tun daga farko har ƙarshe ba tare da sun sha wahala ba. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel din nawa, da Allah ina roƙonka da ka taimaka ka danna wani alamar subscribe, kar ka manta da danna alamar ƙararrawa wato all notification, yadda daga mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Idan bidiyon na ya burge ka, kar ka manta ka danna mai alamar like, ka yi share da 'yan uwa domin su ma su ƙaru. Ga masu tambaya ko kuma neman ƙarin bayani, wannan shine account ina na Instagram. To mu shiga cikin bidiyon nan kai tsaye. Abinda za ka yi, za ka shiga link ɗin da na ajiye muku a description ga masu buƙatar su yi sign up. Idan ka shiga ta link ɗin da na ajiye muku a description kamar haka, kuma bari in bi ta link ɗin. In ka shiga kai, za ka shiga ta link ɗin da na ajiye muku a description. Misali ni ma yanzu in na shiga za ku gani, misali bari ya buɗe saboda yi. Yawwa bari ku gani. Yawwa ni ma na danna wannan, kamar wannan link ɗin da na danna kuma da kun danna za a ba ku. So idan ka danna shi kamar haka, sai ka zo nan ka danna get started now. Idan ka danna get started now, zai log out na account ɗina. Idan ka danna get started now, zai nuno maka inda za ka sa email ɗinka da kuma da email ɗinka da full name naka da passport ɗin da kake so ka sa a jikin wannan wajen sign up. Kun ga kamar ni yanzu na yi earning 3,300 kuma jiya da daddare na fara. Kun gani zuwa anjima zan iya withdrawing na kuɗina. Idan kana so ka san hanyoyin da zaka bi ka earning kuɗinka fast cikin sauri, abinda zaka yi, zaka bibi wannan hanyoyin da na nuna maka. Na farko, idan ka tashi zaka danna inda aka sa refer a friend. Idan ka danna refer a friend, zaka ga an maka irin wannan rubutun, an sa your referral link. Zaka inda aka rubuta your referral link kamar ana sama, nima inda suka rubuta mai kenan. Sai ka danna copy akan shi. Misali zaka danna wannan inda aka sa nan your referral link. To wannan link ɗin na nan ciki, na cikin bracket ɗin nan, shi zaka danna. Idan ka danna shi sai kai copy, sai ka je ka tura shi a Facebook ne, WhatsApp ne, Telegram ne, ko VK ko Twitter ko Pinterest. Yanzu kuma duk wanda ya yi referring ta link ɗinka, za ka ga sunan shi kamar a nan ƙasa. Misali duk ga sunan wanda suka yi referring nan ta link ɗin da na ajiye musu, ta link ɗin da na tura musu a WhatsApp da dai sauran social media account. So to idan ka fito, duk wanda ya referring kuma ta link ɗinka za a baka naira 100. Duk wanda ya rijista ta link ɗinka za a baka naira 100. Idan kana so ka gane wanda ya rijista, gashi nan duk wanda ya rijista za a ajiye maka sunan shi a sama. So idan ka tashi kuma, hanya ta biyu da zaka samu kuɗin a ciki shine zaka danna inda aka sa install app and job. Idan ka danna install app and job, zaka shiga, zai buɗe maka kamar haka. Zaka shiga inda aka sa, gashi nan duk wanda ka danna nan ciki ga kuɗin da za a baka. Idan kai nan, idan ka ɗauko wani application ɗin ka rijista da shi, za su baka naira 120. idan kuma ka ɗauko wannan application ɗin, ana so ka buɗe shi ne tsawon second 30 kawai, sai ka yi to za su baka naira 60. Idan kuma ka je ka yi rijista a nan, ka yi verify na email ɗinka, ka sa katinka, sannan za su baka 325. Gaji shi nan ya danganta da abubuwan da za ka je kai, kawai abin da ka yi za ka samu kuɗi da shi. Sannan abu na uku da za ka samu kuɗi da shi a wannan website ɗin shine, za ka zo ka danna inda aka sa capture and entry job. Wannan inda aka sa capture and entry job, wannan za ka danna kan shi ya buɗe maka kamar haka. Idan ka danna ya buɗe maka kamar haka, za su ce, gashi nan sun ce ka za ka yi su 50 ne a rana. Kowace rana za su baka dama ka yi su 50. Idan ka yi su 50, a duk su 50 ɗin da za ka yi za su baka naira 500. To nan ana so ka danna wannan rubutun ne da suka ajiye maka
wannan rubutun da suka baka ana so ka danna shi ne kamar haka. Yanzu wannan rubutun da suka baka shi ake so ka danna, wannan rubutun wannan rubutun da suka baka shi ake so ka danna a nan a cikin sakan 45. idan ka danna daidai ya danganta da kuɗin da za su baka. Misali bari mu gwada muku guda ɗaya ku gani. Idan ka danna daidai za su baka irin naira 14 ko 15 ko naira 10 ko naira 3, babu, ya danganta dai, babu yanda ba za su iya badawa ba. Idan ka danna misali kamar yanzu a ce mun danna daidai nan, yau da misali a ce nan mun danna daidai, gashi nan kuɗin da muka samu da muka danna daidai sun ba mu naira 11. idan kuma a haka za ka zo kai ta yi har so 50, za ka iya yi har so 50 a rana, ya danganta da iya adadin lokacin da kake da shi. Kawai da iya adadin lokacin da kake da shi za ka yi amfani. Sannan na uku, za ka zo ka shiga inda aka sa data entry job, nan inda aka sa data entry job. Idan ka danna data entry job kamar haka, wannan fuskar za ta buɗe ma kamar haka. Shi kuma wannan lissafi ne za su baka. Idan suka baka lissafin, suna so ka yi misali a ce sun baka lissafin nan, bari ya buɗe magani. Kun ga lissafin da za su baka nan, wannan shine lissafin da za su baka. Wannan idan suka baka wannan lissafin, gashi nan, wayannan lissafin gaba ɗaya shi za su baka. Nan gaba ɗaya suna so kai musu calculation ɗin shi ne. Idan kuma ka samu kai solving ɗin shi daidai, sai ka zo duk abin da ka samu ka rubuta a nan. Idan ka gama sai ka sa su. Shi ma ya danganta da yanayin kuɗin da su baka. Shi ma a rana za ka iya yin shi ne su 50. A rana za ka iya yin shi su 50. Idan kuma kana so ka je ka musu aiki a social media account ɗinsu ne, kamar nan social media job, idan ka danna shi kamar haka, sai ka danna end up to 250. nan za ka je ka subscribing da YouTube channel nasu. Ni na riga na yi, sun turo min nawa, kai ya rage ka je kai. Idan kai subscribing da YouTube channel nasu, za su iya baka naira 250 ko naira 100, ya danganta da yanayin time ɗin da suke da shi. Kawai sai ka fito. Idan kuma za ka yi posting a status ɗinka ne na WhatsApp, idan ka yi posting za ka yi screenshot ɗin shi. Misali idan ka yi posting, za ka shiga nan, za su ce post WhatsApp, za su kai ka cikin WhatsApp ɗinka. Nan kuma sai ka zo, za su ce ka yi screenshot. Idan ka yi screenshot, za su ce ka yi choosing ƙasa. Idan ka yi choosing a nan, za ka yi choosing sai ka yi submit. Idan ka yi submit, sai ka jira cikin awa 48 za su yi viewing. Idan suka yi viewing, za su biya ka naira 250. Idan kuma a YouTube ne kai bidiyo haka za ka ɗora, za su baka 250. shi ma za ka shiga kamar haka. Idan ka shiga, za su ce ka sa link ɗin bidiyon da ka ɗauko nan. Wannan link ɗin ana so ka sa shi ne. Idan kuma baka da shi, sai ka fito da kai submit, shi ma za su baka 250 nan take. Sannan idan kuma a Facebook ne za ka yi irin shi ma bidiyo haka, ka yi bidiyo, sai ka zo ka ɗauko link ɗin bidiyon da kai pasting ɗin shi. Idan ka yi pasting, sai ka yi submit, sai ka fito. Idan shi ma za su baka ne nan take da zaran ka. In kuma a Instagram ne, gaba ɗaya dai duk haka za ka yi, ba tare da ka sha wahala ba. To idan kuma kana so, idan ka samu kuɗin, ka ga akwai suna da irin inda suke sai da kayan saka a online. Misali nan a ce kana so, ka ga riga nan kana so ka siya, da zarar kuɗin ka sun kai point 5,000 za ka iya siya. Nan kuma da zarar kuɗin ka sun kai point 700,000 za ka siya facing cap in kana so nasu. In kuma riga kake so, da zarar kuɗin ka sun kai point 90 za ka siya. To a haka dai za ka ta samun kuɗi cikin wannan website ɗin ba tare da ka sha wahala ba. So tsaya ku ga wayanda suka fi kowa irin samun kuɗi a cikin website ɗin nan.
Allah ku dan yi haƙuri, network ɗin mu bai da ƙarfi ne saboda sakamakon kun san yanayin network ɗin da sai a hankali. Yau bayan ka shiga cikin capture, misali idan ka shiga cikin capture ka samu kuɗin, ka je ka buga games ɗinka ka samu kuɗi. Idan kana so ka ga ko nawa ka samu, zaka danna dashboard, zaka danna wa'innan 'yan madannan guda uku. Misali a ce ka gama wannan data entry job ɗin nan, idan ka gama ka yi solving nashi, ka sa datan da ka samu a nan ciki, ka yi submitting, suka baka kuɗinka. Idan kana so ka ga inda ka samu kuɗinka sun shiga cikin account, kawai zaka danna wa'innan 'yan madannan ne na sama guda uku. Da zaran ka danna su ga suna a ɓangaren dama, zaka danna wa'innan 'yan madannan guda uku. Da zaran ka danna su kamar haka, sai ka zo wannan zaɓi na farko inda aka rubuta dashboard. Da ka danna dashboard zai buɗe maka kamar haka. A nan zaka ga ko nawa ka samu. Kun ga kuɗin da muka samu da muka yi data entry job. Wa'innan mutanen su suka fi kowa samun kuɗi a cikin wannan website ɗin. Kun gani wannan website ɗin, kuma idan ka samu kuɗinka, yanda za ka yi withdrawing ɗin su kuma cikin account ɗinka shine zaka shiga payment center. Idan ka shiga payment center kamar haka, ya buɗe maka. Idan ka samu point ɗin da suke so, daidai point ɗin da suke so, zaka zaɓa inda a tura maka kuɗin, ta bitcoin ne, paypal ko bank transfer. Bank transfer sun yadda ne kawai ma 'yan India kaɗai, da yake kun san website ɗin ne ya Indiyawa ne. Idan ka tashi duk da inda kake so a nan ciki, sai ka je ka danna kan shi, misali kamar paypal haka, sai ka sa irin account number ka. Kasan shi paypal email ne account number mutum. Da ka sa account number ka, sai ka danna request period. Idan ka danna request period, za su yi cajin ka 5% a cikin kuɗin da ka samu. Nan take za ka ji alert ɗin kuɗin da ka samu. Idan kuma kana so ka ga sakamakon ayyukan da kai da kuɗaɗen da ka samu a cikin wannan website ɗin, za ka iya danna nan. Duk wani aiki da kai sun yi recording ɗin shi a nan ciki. Misali kun gani referral program sun ce nan approve work, gashi nan mutum 1,700. kun gan shi nan 1,700 da naira 70. kun gani nan referral. Don kuma kun ga nan capture entry report, na yi su 152, gashi nan sun bani 1,071. Don kuma data entry job ne, shi data entry job ban samu damar na yi shi saboda babu lokaci sosai. Reviewer submission, nan kuma wannan kuɗin sun baka ne bonus kawai. Nan idan irin mutanen da suka yi clicking a cikin wanda link ɗin da ka tura musu, duk wanda ya yi clicking a cikin link ɗin da ka tura mai, za su baka kuɗin ɗinka, zaka ga report ɗin shi a nan ciki. Idan kuma a social media ne, irin ka samu kuɗi haka, nan ma zaka ga report ɗin gaba ɗaya. Sign up bonus, idan duk wanda ya biyo ta link ɗina, misali ya sign up a cikin link ɗin da na ajiye muku a description, za ku ga gashi nan naira 500. Ni ma da yake na sign up ni ta link ɗin da wani ya turo ni, gashi nan earning will be updated after 3 to 4 hours. Gashi nan duk kuɗin nan, idan kaga kuɗin ka ba su hau ba, za su hau cikin awa 3 zuwa 4. Gaba ɗaya kuɗaɗen da na earn a cikin wannan website ɗin, kun gan shi nan 3,311. To dan uwa, da Allah, idan wannan shine farkon zuwan din na wannan albarka, da Allah yana roƙonka da ka taimaka ka danna mu alamar subscribe, kar ka manta da danna alamar ƙararrawa yadda daga na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. In bidiyon na ya burge ka, kar ka manta da danna mai alamar like, ka yi share da 'yan uwa domin su ma su ƙara.